السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ونحن في قناة سبان قناة سيد شلة تيوت الفيري النتي زرما بنك أيوبا كنت زرما بنك أيوبا من قناة سيد يوتيوب شلة تيوت الفيري هنون هنرجع فيديو ما مدى إن شاء الله ينو أن بدينا من قناة فيديو وانا دندا قانو في سينا ديسكريسيم دينا ما كارل لينكو وانا كان يدينا وكان هدوان كان يدي ima kara ko nan inda mun da no subscribe nuna kararwa bodi no ganan din video sai da kiron harai akan nan sai ne bari video wane ka go nan go yare yi sai mun kona no dini to insha Allah waran ko da mun subscribe haram da sai kararwa bodi no ganan ba tin video sai da ke YouTube kan nan sai kaman tin ma nan lolo ko kulo wakan sai zan kan kararwa an da lake ga Francis ga sa ban mo nun ko nan ma karar sai bodi no ganan din video sai da kulo kulo YouTube kan nan sai kaman tin ma nan lolo ko inshallah an kan sirrin kan video don rewan YouTube channel wani wara in no copyright bo zama ina zarmucin video kan san gadan kamar tawari a din ga ni no copyright bo wani sai na YouTube channel wani mafari inshallah da mun kunon nan ka subscribe nan mu da sa ban mu wani magana din video sai yake YouTube kan nan sai kamar tana mu lo su kullum inshallah dai no rike ci kan nan sai no an kan nan wani kan bugu da video ru dan kan din mu ci ne bo kan kan nan sai YouTube channel wa da inshallah daram kan sai subscribe aram da sai mu karawa wani no ganin video sai da YouTube kan nan sai kuma tin mallo kullu inshallah bayanu sai kan nan sai mun kuno ya dan wani ganin sai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.